yanzu ku duba Malam Albani zai Malam Albani yana kurkuku a daure lokacin da aka yi masa wancan sharri yana gidan yari wasu daga cikin dalibansa irin su Malam Abdurrauf sun je gaishe shi sai ya ce in kun koma gida ku taho min da naira kudi naira 75,000 yana gidan yari fa yana ta kansa tukunna aka kawo masa suka ce yace shi da Abdurrauf yace wallahi ya ji dai maganar kuma ya dauka amma yana ta tunanin mai malam zai da kudi a gidan yari yace amma haka suka je suka kawo masa kudin ashe yan gidan prison ne wanda suka zauna tare sai a cikin hira sai ya tambaya kai meye ne matsalarka ne yace wallahi malam akan 10,000 aka daure ni yace me sunanka yace wani kaza sai ya rubuta wani kai kuma fa wallahi malam 15,000 ne sai ya rubuta shine ya rubuta list din waɗannan yara shine da aka zo sai ya ce a kawo mar kuɗin ana kawo wa shi fa yana daura fa amma kuma yana sunta wasu Allahu akbar yana daure amma yana me yana sunce wasu bayan da aka kawo sai ya ce wannan kuɗin sun yi kaɗan a ƙara kawo masa ninkin su sau biyu aka sake kawo masa 100,000 da ya sake zuwa gaban shi controller na prison ya ce wane su ma na biya musu duk a sake su waɗanda ba sa samun abinci sai nemi excuse a gurin ma'aikatan prison ɗin sai ya aika da kuɗi waje sai a yi order abinci sai ya ce kowa a raba a bashi haka ya dinga yi a prison ranar da aka zo belinsa za a fitar da shi don aje a ci gaba da shari'a sai ga 'yan prison suna kuka suna cewa sun rabu da ubansu tun da suka zo prison ɗin suka ce ba su taɓa ganin mutumin da ya zo ya nuna tausayinsa ya nuna jin kansa ya nuna alhininsa akan damuwarsu ba in ba Malam Albani ba ina fata kuna fahimtar magana saboda karkare na aikin alheri kai zai maka rana wallahi tallahi ba wayo da dabara ga duk mutumin da ya samu dukiya amma yake tsumulmulatta baya iya taimakon mutane da addini da ita